Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Yan uwa barkanmu da warhaka, da fatan kowa yana lafiya cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa kar a manta da liking da subscribe ta yadda da zarar mun sake sabon bidiyo za a sanar da ku. Na gode. Dalilai hudu da suka sa Koriya ta Arewa take yawaita gwajin makamai masu linzami. Dalili na ɗaya, a duk lokacin da Amurka ta nuna wa duniya nukiliyanta domin neman tsokanan yaƙi, shi ma shugaban Koriya ta Arewa sai ya nuna masa nashi. Don haka Amurka ba za ta iya yi musu komai ba saboda tsoron nukiliya. Shugaban Koriya ta Arewa ya ce mallakar rokokin da za su iya harba makaman nukiliya za ta sa babu wata ƙasa a duniyan nan da za ta yi karambanin kai hari kan Koriya ta Arewa. Koriya ta Arewa sun ƙara ƙarfin makaman nukiliyansu baya da wadda suke da su domin tabbatar da ingancinsu da zummar hana maƙiyansu kai musu harin soji. Dalili na biyu, saboda tasiri. Idan aka bibi tarihi za a ga cewa gwajin makamai ya bai wa shugaba Kim Jong-un wani tasiri ko matsayi a idon duniya. Dalili na uku kuwa shine neman magoya baya. A gwaje-gwajen makaman suna ƙara wa shugaban Kim Jong-un kima a ƙasar